wallahi duk abin da mutum yake an yi magana kiyama din nan sai ka ji ba daɗi. Ba mu san ba ya za mu cika da duniyar da ya za mu ƙare, ba mu sani ba wallahi. Idan mutum ya kuskure ya je ya haɗu da Allah ba a sa'a ba, ya asara. Ba wanda ya isi ce maka ga irin azabar da zai gamu da ita wallahi. Muna buƙatar mu tunatar da kanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya. Muna buƙatar mu koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah girmansa, ɗan adam bai isa bayani girman Allah ba da matsayin Allah. Amma abin mamaki ɗan adam ya saba wa Allah. A ce ka yi ka ƙi ka yi, a ce ka bari ka ce sai ka yi. Taurin kai kenan wallahi. Jama'a, wannan labari ba tatsuniya bane, gaskiya ne. Duk wanda ya mutu, babanka ne, ƙaninka ne, yayanka ne, mahaifiyarka ne, sun hau wannan hanya din kuma sun fara gari ya ƙiri. Kana mutuwa da kaganka a cikin kabari sai ka ce wallah wata irin rayuwa ce kuma ta daban. Sai a ce da kai kwarai kuwa wannan ita ce rayuwar barzakhu, wannan ita ce rayuwa ta biyu. Ka yi rayuwa ta ɗaya, ka zo rayuwa ta biyu, rayuwa ta uku kuma bayan an hura ƙaho za ka yi ta ko a wuta ko aljanna. sai kalmar mutashabihal